الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا يمتشي na asabar wanda ya zo 4 ga watan sha'aban hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga makka zuwa madina 1439 wanda ya zo 21 ga watan 4 2018 muna yi wa wannan gangami wannan taro wannan dandazo wannan al'umma ta ahlus sunna izalatul bid'a wa iqamatus sunna zuwa ga wannan babban birni na Kano muna yi wa waɗannan manyan shehinnai waɗanda suka daɗe suna gwagwarmaya domin tabbatar da sunna a wannan ƙasa da kuma rarakar bid'a Allah ya ƙara musu lafiya da imani a ci gaba da aiki na ɗaukaka addinin musulunci Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alƙur'ani mai girma ya ba mu ƙissar wani babban mutum wanda saboda girmansa da matsayinsa da gagarumin aikin da ya yi shi ba annabi ba ne amma sai da aka fasaukar da sura sukutum da sunansa wannan bawan Allah ya yi wani gagarumin aiki na gina ɗansa a kan wasu ƙa'idodi guda 10 wanda duk ɗa da aka yi masa tarbiyya a kan waɗannan ginshiƙai guda 10 zai amfani kansa za a amfane shi kuma duniya za ta zauna lafiya waɗannan ƙa'idodi guda 10 muna buƙatar masu wa'azi su dinga jaddada su a cikin kunnuwanmu musamman a wannan zamani da alƙiyama ta kusa tashi al'amura na tauhidi da sunna da zamantakewa da al'adu masu kyau suka taɓarɓare wannan wasiya da za mu karanto ta luqmanul hakim wanda ya maɗansa wasu wasiyoyi guda 10 Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo waɗannan wasiyoyi don mu ci gaba da karanta su muna yi wa al'umma tarbiyya a kai duk wanda ya lura da halin da muke ciki shak da ya gabata ya gabatar da wani bayani a ƙarshe wanda ake samun wasu lalatattu suna kandama wa Allah zagi da manzansa suna faɗan munanan kalmomi waɗanda ko yahudu da nasara da maguzawa ba su gaya wa Allah irin waɗannan kalmomi ba Allah cikin ikonsa a matakinmu na hisba a jihar Kano mun yi nasarar
danƙe waɗanda suka zagi annabi suka zagi Allah da malamin da ɗaliban, mun gabatar da su a kotu, alƙali ya yi aikinsa ya yanke musu hukuncin kisa. Yanzu haka mun samu labari suna ƙiri-ƙiri a Legas, amma har yanzu ba a zartar da wannan hukuncin kisan ba. To amma alhamdulillah, duk wata aƙidar da za a ce an kama ta da laifi, an kai ta kotu, alƙali ya yanke ma wannan mai wannan aƙida hukuncin kisa. Ba izala ce ta yanke hukuncin kisa ba, ba hizba ba ce, alƙali ne a kotu ya kalli maganganun da aka faɗa, ya duba abin da aka rubuta a babin ridda cikin muktasar da abin da ya zo a cikin tuhfatul hukam, ya tabbatar ba wanda zai gaya wa Allah wannan yana cikin hankalinsa da hayyacinsa da zaɓinsa da iliminsa face sai ya fita addinin musulunci. Don haka alƙali ya yanke ma wannan malami tare da mutum 11 da suke tare da shi hukuncin kisa. Kowa ya san yadda aka yi a wannan jiha, kuma muna jiran lokacin da za a zartar da wannan hukunci. Wannan ya isa wannan aƙida taɓewa a ce a tarihi an kai ta kotu an yanke mata hukunci. Sannan na biyu, kwanan nan an ji wata waƙa da take ta yawo a kafafen sadarwa, wanda wani yaro da bai wuce shekara 16 ba ya wallafa ta. Taken waƙar yana nuna cewa wani shehi ne ya ba wa Allah riƙon duniya, kuma Allah ya kasa riƙewa, don haka shehi ya zo ya karɓi duniyarsa daga hannun Allah. Mun tuba da wannan abin da ya faru. Jin wannan ƙasida ya tada hankalin mutane, an yi ta nema wane ne ya yi wannan ƙasida. Allah cikin ikonsa muka samu labari na wannan yaro, muka je aka kamo shi tare da rakiyar dubunnan mutane da suke yunkurin kashe shi. Na yi intabiyu da wannan yaro, na tambaye shi waɗannan kalmomi masu nauyi da ka gaya wa Allah da wanda ka gaya wa annabi, wane ne ya koya maka? Ya ce wani shehi ne da yake binsa taron maulidi yake faɗa irin waɗannan kalmomi munana ga Allah, shi kuma yaron yake kwafa yake rubutawa. Bayan ya tara waɗannan kalmomi, ya je studio ya ce yana so zai yi ƙasida a mayar da waɗannan kalmomi munana zuwa ga waƙa. Mai studio ya yadda, suka shiga studio aka juya wannan kalmomi suka koma waƙa. Amma yanzu yana so ya ce shi ya tuba. Na ce a'a, ba a gabanmu ba. An kamo malaminsa na alƙur'ani wanda ya koya masa alƙur'ani, saboda almajiri ne, aka kawo shi karatun ƙur'ani, sai ya daina karatun ƙur'anin ya koma wancan shashin. Malamin ya ce ni ma da na ji waƙar na ce wannan abin kafirci ne, wanda ya faɗe shi da wanda ya ƙudire shi da wanda ya saurare shi a matsayin ya yarda. Aka je aka kamo shi ma wanda ya ba da studio ɗin aka yi waƙar, muka ƙaddamar da su a hannun 'yan sanda, aka rubuta statement, wannan waƙar taka ce, kai ka yi ta, ka san abin da ta ƙunsa, aka rubuta aka kai su kotu. Abin da ya sa a lokacin ba mu faɗi sunan kotun ba, saboda a wancan na farko al'umma ta yi yunƙuri ta ƙwace wancan mai laifin daga hannun 'yan sanda, wanda hakan ya jawo aka ƙona kotun da shari'u da yawa a ciki. Sau da aka ba a bar kotu ta yi aikinta ba a wancan lokaci, sai wannan yasa ba mu gaya wa mutane a wane kotu ba ne, kuma wane alkali ne, kuma wace rana za a zauna ba.
amma an je kotun an kaddamar da wannan yaro da wanda ya bashi studio suka yi wannan waka. Alkali ya ce a buɗe masa waƙar ya ji. Wato da aka fara waƙar sai ga rawanin alkali yana warwarewa saboda abin takaici da ya ji. 'Yan sandan da suke gurin ma har waɗanda ba musulmi ba sai da hankalinsu ya tashi sakamakon jin wannan waƙa. Alkali ya tambayi yaro, kai wannan waƙa ka san abin da ta ƙunsa wa ya koya ma kaza ya faɗa. Aka gama ɗaukan statement ɗinsa, alkali ya tura shi kurkuku, ya sa ranar da zai yi masa hukunci. Yanzu ranar muke jira, amma kamar yadda muka faɗa a wancan na farko ba mu faɗi mun fi so a ba alkali ya hukunci, saboda hukuncin alkali a kotu cewa wannan ya yi ridda, alkali ya tabbatar ya buga sitamfi, wannan ya fi ciwo ga kowace aƙida mara kyau. A ce alkali ne ya yi mata hukuncin kafirci a kotu, wanda ya nuna kenan ba wata ƙungiya ba ce balle a ce ta yi son rai, ba wani mutum ba ne balle a ce ya yi son zuciya, ba wani mutum ba ne balle a ce dan ba ɗan ƙungiyansa ba ne, ko dan baya ƙaunar wannan yaron ko baya ƙaunar wannan aƙidar ya sa ya wannan hukunci. Saboda haka suna nan a kurkuku, an sa ranar da za a zo a zartar da hukunci a kan wannan kalmomi. Kuma yanzu haka muna nan muna cigiyar wannan malamin da ya koya masa, wanda ya gudu ya cika wandonsa da iska, an neme shi an rasa, amma muna nan mun ba da cigiyarsa ga duk wanda ya gan shi ya sanar da mu domin mu kaddamar da shi a kotu bisa hukuncin zagin Allah da zagin annabi da kuma kaskanta addinin musulunci. Wannan shine abin da ya faru game da wannan aƙida da wannan waƙa da ta yi ta yaduwa, wanda a wannan jihar aka yi ta a wani local government, sannan kuma ga hukuncin da kotu ta yi. Abin da nake cewa alaramma na hutar da kai ba sai mun karanta wannan ayoyi ba saboda lokaci, amma akwai saƙonni guda 4 da zan sanar. Saƙo na farko shine jama'ar Kano baki ɗaya suna farin ciki, suna murna da wannan taro, domin gaskiya jama'a suna buƙatar wa'azi. Babban malamin da ya gabata ya mana wa'azi akan kasuwanci da nisantan ha'inci da sauran abubuwa da suke haddasa annoba da gobara a cikin al'umma. Abu na biyu da ya kamata mu mai da hankali a kansa shine koyar da tauhidi da aƙida mai kyau, saboda fuskantar barazana da ake daga ɓangarori daban-daban da suke yaƙi da wannan aƙida ingantacciya wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya koyar da ita. Sannan abu na biyu, mu mai da hankali akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Harkar shaye-shaye da harkar kalare da harkar daba da harkar 'yan shara da harkar 'yan jagaliya da harkar da matasanmu suka shiga cikin harkar ƙwaya ya haifar da matsaloli masu tarin yawa a cikin matasanmu. Wajibi ne mu nuna wa matasa illar shaye-shayen kayan maye da hatsarinsu ga lafiyarsu da ƙwaƙwalwarsu da kuma al'umman da suke rayuwa a ciki. Abu na uku, harkar da ta shafi wato rashin aikin yi da rashin sana'a da rashin ilimi na addini da na zamani. Wannan ƙungiya tana ƙoƙarinta wajen wayar da kan mutane akan su yi ilimin addini, su yi ilimi na zamani, domin a ci moriyar rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Domin da ilimin zamani dinnan da na addini ne za ka samu kyakkyawa a duniya, ka samu kyakkyawa a lahira. Sannan abu na hudu, a mai da hankali wajen yin katin zaɓe da kuma katin ɗan ƙasa. Waɗannan abubuwa guda biyu su za su baka dama ka ci moriyar zaman ka ɗan ƙasan nan.
duk abin da kaga ana yi mara kyau wanda kake so ka canza shi, to damarka guda ɗaya ce shine a ranar zaɓe. Kuma ranar zaɓen nan ba ka da wata dama da ta wuce katin ka. In ba ka da wannan kati ba ka da iko ka yi zaɓe. Da haka in kana so ka tabbatar da wani ko ka cire wani ko ka ƙara ma wani ya yi gaba, ko ka gamsu da abin da ake kana so a ci gaba, ko baka gamsu ba kana so ka canza, to wannan ƙuri'a taka ita ce 'yancinka, ita ce damarka, ita ce da ita za ka yi canji. So kowa ya ƙoƙari ya mallaki wannan. Haka katin ɗan ƙasa da yawa nan gaba mutum ba zai ci moriyar abubuwa da yawa da suke a ƙasar nan ba, ko na gwamnatin tarayya ko na gwamnatin jiha ko na local government sai yana da katin ɗan ƙasa. Nan gaba ma ko asibiti ka je sai an tambaye ka ina katinka da ke nuna kai ɗan ƙasan nan ne, haifaffen ƙasan nan ne. In ba ka da shi ba za ka ci moriyar abubuwa da dama ba. Su da ka mu yi ƙoƙari mu yi waɗannan katika guda biyu domin alherin da za su haifa mana a cikin wannan ƙasa tamu. Amma duk da haka zan ba alaramma dama ya karanta mana wasiyar Luqman a ƙarshe sai mu sallama. Bismillah. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالدي إلي المسير وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطيعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عدم الأمور. ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور وقصد في مشيك وغضب من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Allah ya ƙara lafiya. Wato waɗannan ayoyi akwai buƙatar a samu lokaci a bi su dalla-dalla. Rannan dai na fitar da matsaloli 113 a cikin waɗannan ayoyi, tun daga matsalar da ta shafi shi wane ne Luqman, ɗan wace ƙasa ne, wane ƙabila ne, wane yare ne, me yasa Allah bai ambace shi ba duk faɗin ƙur'ani sai a nan gurin, ko me yasa da aka tashi ambatansa shi da ɗansa kaɗai aka ambata, ko ba a ce yayi wa kowa wa'azi a duniya ba sai aka ce yayi wa ɗansa, kuma me yasa da ya tashi wa'azin nan ya fara da tauhidi, ya koya ma ɗansa tauhidi. Ko manhaja kake so ka tsara ta makaranta ka fidda ita ƙarƙashin wannan aya, za ka ga abin mamaki da Allah ya faɗa game da Luqman, walaqad atayna Luqman al-hikmata. Kalman hikima tana da ma'anoni sun kai 9, za ka ga wacce Allah yake nufin ya bashi. Akwai hikima da ma'ana annabta, akwai da ma'ana ilimi, akwai da ma'ana fasaha, sanya abu inda ya dace da ma'anoninta daban-daban. Me kuma dalilin da yasa Allah ya kawo wannan kissa? Sannan kuma amfanin tauhidi. Sannan na fitar da wasu abubuwa guda 9 da ya kamata kowa ya ɗora ɗansa a kai, wanda ake kiransu albina'ul aqdi, albina'ul ibadi, albina al-akhlaqi,
albina al-ijtima'i, albina as-sihi, albina al-jasadi, albina al-atifi, albina al-ilmi, albina al-jinsi. Waɗanda ko ɗanna ɗaya daga cikin taran nan idan yaro bai same su ba to akwai matsala, domin mun fahimci matsalarmu ta Najeriya ba rashin karatu ba ne kawai, ba matsalar karatu ce kawai ba, la na addini wala na zamani. Bayan karatu akwai tauhidi, bayan karatu akwai halaye, akwai ɗabi'o'i, akwai kaza amma saboda lokaci da yawan malamai da suke zaune da 'yan mintunan da aka bani, ina muku barka da zuwa Kano, kuma ina muku fatan alheri. Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Manya-manyan shehinanmu Allah ya mai da su gida lafiya, musamman Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda wannan malami kullum na gan shi wato yakan ƙara min ƙwazo wajen wannan aiki na musulunci. An yi shekaru ana ta yi kuma yi ake yi, kuma za a ci gaba da yi. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya raya mu akan sunna, ya karɓe mu akan sunna, ya tashe mu a cikin sunna, ya sa mu shiga gidan aljanna tare da limamin sunna. Wassalamu alaikum.